kowane irin nauyi ya dora maka sai an tambaye ka ka hayince shi ko baka hayince shi ba, ka rike amanar sa ko kai masa magudi. Kowa da kowa ya shiga ciki. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Amma abin da ya shafi na uku kuwa wannan ina kyautata san mun yi magana akan zakka a cikin Ali Imran wajen fadin Allah ta'ala sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ma kawo hadisin Bukhari wanda yake nuna cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakkarsa ranar tashin kiyama za a rikida a jirkita dukiyar sai ta zama katon maciji ta kanannade wuyansa, sannan macijin ya tale bakinsa yana cakar mutumin, yana masa tsartuwa ta dafi, yana cewa ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyar da ka taskance baka fitar da hakkin talakawa ba. Da haka kowane mai kuɗi zai bayanin wannan ranar tashin kiyama, imma wanda baya bayar da zakka ko kuma wanda yake bayarwa bisa ga san rai. Akwai masu bayarwa amma kaɗan ne idan an kwatanta da wanda ba sa bayarwa. A cikin masu bayarwa akwai masu yin daidai amma yan kaɗan ne idan an kwatanta da masu yi akan san rai. Mu yin zakkar san rai gashi ya ware ta sai ga ta yi yawa, miliyan 5 a ce in ba talakawa miliyan 5 haka kawai. To sai rinka yin dan kadan a ta kalilan mu aka da ya ba wancan naira 100 ya ba wancan naira 100. Akwai wadansu garin ma za ga an sa mutane sun yi layi ne, a cikin layi ana ba mutane naira 500 ko 300. sai kayi ne kila ma sai ma'aikatan tsaro sun casa ka kafin ka samu 300. ka je a yi maka magani a dakin shan maganin na naira 150 sannan ka ci naira 100. sai zaka ce wannan ma'ana babu riba a ciki kenan. Ita ko zakka idan mutum ya fitar duk yawanta ai ba komai bace ba. Idan ka tana cewa naira biliyan 5 sai ka tana cewa a wannan fa ɗaya ne cikin 40 na abin da Allah ya baka. Inda Allah ya ga dama sai ce ka bayar da 39 ka rike daya, amma sai ce ka bayar da ɗaya ka rike 39. dan me zaka yi kyashin haka? Kuma lokacin da ka bayar sai ubangiji subhanahu wataala ya ƙara haɓaka dukiyar ya sanya albarka a ciki. Idan ka hana kuma sai Allah ya rushe dukiyar gaba ɗaya kasance babu albarka a ciki. Ba ta wadatar ka sai zanto gata da yawa amma baka ganin ta da yawa, kana ganin ɗan kaɗan ɗin da ke wajen mutane. Ka mallaki abin da ya kai miliyan 100 a duniya, amma wanda yake da abin da yake bai fi miliyan 1 ba ya fi ka kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa. Kai ko yau jinin ka ya hau, gobe ciwon siga, gobe wace ce, matsaloli na rayuwa gaba ɗaya Allah ya kanana da ka da su, ka rasa yadda za ka yi. Talakawa abin nan wato likitoci sun hana ka sakat, amma talaka ya je kasuwa ya ci kwaɗan rama, ya ci zogale, ya ci rogo, ya ci wane ne akan titi ba, duk kuda ya masa abin nan amma ya zo na lafiya lau. In ban da agajin Allah kai idan ka ci wannan ranar sai dai kuma a macewa da za ka kwanaki. Amma talaka ba abin da ya gafi ya afa wannan ya ci wannan ya ci wannan ya zauna lafiya lau. Saboda Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa bai zalunci kowa ba. Kai kuma da ka zalunci kowa zaka ci mai daɗin tsaftataccen suwan wata zaka sha amma sai ya zama maka matsala, ya zaka ka fitsarar da shi. To Allah ya cire albarka cikin dukiyar ka kenan. Dan haka lalle ya kamata waɗanda Allah bai wa dukiya su yi kokarin fitar da haƙƙin Allah a ciki, kuma lokacin da za su bayar ta hanyar da ta dace, kar su yi kyashin wanda za su ba. Ba lalle bane dan na fitar da zakka sai na ba cikin masallacin nan. In na fitar da zakka naira 100 sai kuma in zo nan gurin in ce ina mutum 100 kowa an bashi naira 1 sannan zakka ta tai. Lokacin da na fitar da 100 sai in zaɓa mutum 2 ko 3 in kasafta musu su raba, sauran su hakura. Na fitar da 200 in zaɓa mutum 4 ko in basu, ko mutum da ma na bashi shikenan zakata ta yi. Dauki guda ɗaya kawai ka bashi 200 ya tafi shi ma ya je ya jari shekara mai zuwa ya zanto cikin masu fitarwa. Amma menene amfanin ka ba nan 200 wancan 300 wancan 300? Shi yasa sai mutum ya shekara 50 yana cin zakka kuma ya mutu ya bar ƴaƴansa gadan cin zakka. Mutum tun yana yaro yake cin zakka har ya girma har ya tsufa ɗan shekara 60 yana cin zakka, ma'ana bai kai lokacin da shi ma zai fitar ba. Allah rufa mana asiri. Ranka dade ina fatan mun ansa tambayoyinka